Hello, ladies and gentlemen. Welcome to my Coaching Academy and welcome to online class with me, your online tutor. I am super excited to have you. Our today's lessons is other ways of saying I think. Darasinmu na yau shine yadda za ka rage ko za ka daina amfani da I think a cikin turancinka. A madadin ko da yaushe ka yi ta amfani da I think sai ka yi amfani da waɗannan advanced alternatives. Sai ka ce, to my mind, ko ka ce, as far as I am concerned, ko ka ce, the way I see it, ko ka ce, as I see it, ko ka ce, it seems to me that, ko ka ce, I believe, ko ka ce, to me, ko ka ce, I reckon, ko ka ce, I honestly believe that, ko ka ce, honestly speaking, ko ka ce, I feel that, ko ka ce, personally speaking, duka wanda ka faɗa daga cikin waɗannan advanced alternatives kana nufin cewa I think kenan. A madadin koyaushe ka ce I think sai ka yi amfani da waɗannan advanced alternatives. This is today's lesson. Thank you, Mass Coaching Academy.